To yanzu tunda mai bayani akan ma'anar ƙiyasul illa za mu ƙara kashi na biyu abin da ya shafi ƙiyasi shine ƙiyasul dalala. To shi ƙiyasul dalala wato kamar an yi ƙiyasi ne bisa na hukunci, an yi aiki da wani hukunci don a yi conclude ko kuma a neman hukunci bisa wani hukunci na daban. Kamar misali zan iya cewa ko dai abin da ya shafi tahara wato najasa. Yanzu wannan mazi najasa ne, wannan ya arwaito najasa ne. To yanzu shi ne ba a samu riwaya ba cewa najasa ne, don haka an ka samu wani ikhtilaf tsakanin malamai. To yanzu nan sai mu ƙiyasu dalala. Tun da shi misali mazi ana samun shi ne ta hanyar ƙaramar shawa kuma najasa ne. To shi kuma wani ana samun shi ta hanyar babbar shawa, don haka shi ma najasa ne, tun da abin da yake samuwa ta ƙaramar shawa najasa ne, don haka shi ma wancan wanda yake babban najasa, babban yake samuwa ta babbar shawa shi ma najasa ne. Don haka mani ma najasa ne. Mu yi aiki da mu yi amfani da dalilin mu shine ƙiyasul dalala a bisa wannan mazi. Wannan example ne. Kuma mu iya duka misali na da wanda yake da janaba, an ce ga ya taɓa wannan littafin Allah. To amma wannan ba a samu riwaya ba kamar abin da ya shafi mace mai haila. Gaske za ta ɗauki wannan littafin wani kuma za ta ɗauka ba. To shi abin da ya shafi mace mai wanda take cikin jinin haila, tun da shi hukuncin wanda yake cikin janaba wato ya yi rauni ga fas a mace wanda take cikin jinin haila, kuma shi an hana shi duka alkur'ani, don haka ita ma an yi wannan ƙiyasi a kanta. Sai dai malamai sun kawo specificity inda ya kamata ta yi duka ƙur'ani wala, amma an yi ƙiyasu dalala ne akan hukuncin wanda yake cikin janaba, shi ma an kai aplike bisa mutum wanda take cikin haila. To yanzu za mu yi bayani a cikin wasu maganganu, wato wasu cikin fasa abin da ya shafi ta'alifat, wato mun ɗauki wannan abin da ake nufi da salaf. Wanda an yi bayani a cikin abin da ake nufi a salaf a musulmi, wato duka musulmi ne wanda sun karayu tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa shekara 300 na hijira, kenan nan tawasan hijira. Duk wannan suna ake kira salaf, malaman wannan lokaci. Da an ce salaf sun ce kenan malaman da ya shahi tun daga sahabbai ne har zuwa wanda sun karayu shekara 300 na hijira, su ne salaf. In an ce kuma khalaf, duka wanda sun ka biyo bayan su ne har yau har zuwa tashin kiyama, duk suna ake kira khalaf. Da cikin musulmai akwai salaf da khalaf, akwai malamai cikin salaf da malamai khalaf. Sai za mu gane akan at-tarjih. At-tarjih shine kamar da karfafa wani hukunci akan wani hukunci, wato kamar mutum yana da kauli guda biyu na malamai, wato wannan wata faɗa ga abin da an ka ce, ko kuma riwaya guda biyu amma an samu cin karo, shine ake at-ta'arid. Gaske ba fa ana samun hadisi wani hadisi ya ci karon wani hadisi. To shi ne sai a tarjih tsakanin ruwa guda biyu, inda ba a samu lamarin tarihi balle a ce shi hukuncin shi ne koyani. To shi ne sai a yi a tarjih, wato a karfafa wata ruwa kan wata ruwa bisa wani dalilai wanda za a yi amfani da su na cikin alkur'ani. Shi ne ake a tarjih, kenan karfafa wani kauli akan wani. To sai zaniyun shi ne kamar da ruwaya ce ahadiya, mai bayani hadisi ahad, wato shi ne khabarin zaniyun, ko kuma magana ce wadda
take da wato tana da ma'anoni guda da yawa fiye da ma'ana guda. Dan shi ma'anar zanniyin tana ta yakuti na asubuj, wato ta hanyar da an ka samu wato khabarin, wato ta hanyar da an ka samu hadisi, ko kuma ta hanyar da wato ma'anar magana. Kenan shi ne ake kira asubuj wancan ta hanyar da an ka samu hadisi, ko kuma addalala ta ma'anar da ake nufi cikin hadisi. To in dai kamar hadisi ko kuma ruwaya ko kuma aya ce, in dai ma'anarta kamar dai tana da ma'anoni da yawa, shi ne ake kira zanniyu dalala, shi ne ake zanniyu. In kuma abu ne ya zo ta hanyar ahad, sai a ce zanniyu ne shi ma. To qat'iyyu shi ne wanda ya zo a cikin alkur'ani ko kuma a sunna mutawatira. Duk abin da ya zo a cikin alkur'ani ko a sunna mutawatira shi ne ake kira qat'iyyu subuj. Qat'iyyu subuj wato ya zo wannan ta hanya wadda babu, akwai yaƙinin tabbatar da ita, ko kuma akwai yaƙinin samunta. Sai kuma ko dai akwai qat'iyyu dalala, wato in an samu magana wadda take da ma'ana guda kawai, ba ta da wata ma'ana. To yanzu kamar misali Allah madaukaki ya ce أو لحم خنزير قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو لحم خنزير. misali in doki lahmul khinzirin, wato khinzir alade ne, kin ga wannan qat'iyyu dalala kenan, biske ba alade al-khinzir bai doka wata ma'ana ta daban. Da fatan sai clear. Nan qat'iyyu dalala kuma qat'iyyu subuj ne, tunda alqur'ani ne mai ce haka. Nan qat'iyyu subuj wa dalala. To yanzu nan misali ne doki aya fadin Allah ta'ala والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. To yanzu ne doki al-qur'u da larabci yana da ma'ana guda biyu. Yana iya zama at-tuhuru, kuma yana iya zama al-haid. Wato al-haid kamar zamanin haila, al-tuhuru lokacin da mace ba ta cikin haila. To shi ne Allah madaukaki ya ce kamar ita mace wadda an kawo da ita kuma tana ganin jinin haila, shi ne sai ta yi wannan alƙur'i guda uku. To shi ne yanzu sai a ce wannan bayani na ƙur'in nan na aya kuwa kamar zanniyu ne, zanniyu dalala ne. Wala zanniyu dalala dan ita aya tana da ma'ana guda biyu, amma qat'iyyu subuj ne. Sai a ce qat'iyyu subuj zanniyu dalala, tunda ita alqur'ani ne, amma magana da ta zo tana da ma'ana guda biyu. So this is clear. Antum zanniyu da qat'iyyu. To zamu tsaya nan.